Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu bibiyar mu muna muku lare marhabin da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon ku da kada ka manta da idan kai farkon shigowa ne da ka taimaka ku yi mana subscribe kana daga bisani ku danna mana alaman ƙararrawar sanarwa domin ta hakan ne za ku samu damar sanin kowane shiri da zarar mun ɗora. Amma da farko gyara zama domin jin cikakken abin da muke ɗauke da shi a yanzu. Shin idan matan ta samu ciki ya kai wata 4 zai daina saduwa da ita ne gudun kada wani cikin ya ƙara shiga koko ya zai yi? Amsa: to ai ban san ta ina ne za a iya ce mai ciki ta ƙara samun wani ciki ba, kuma to ta ina ɗayan cikin zai shiga kuma a ina ne zai zauna. Amma ban sani ba, ƙila ko kai likita ne bincike irin naku ya nuna hakan yana yiwa. Amma dai a addinance babu laifi a tara da mace ciki ko da gobe za ta haihu matuƙar ba za ta cutu ba. Ya halatta miji ya kusance ta, in kuma kace wani cikin zai shiga to ba sai haifi yan biyu ba kenan, ko baka da labarin wata mace ta haifi yar yara 10. To don haka shi ma wannan babu wani laifi a addinance, amma dai ana iya kusantar likita a je don neman bincike ya kuma za a ƙare. Allah ya samu dace, amin. Amma kamar yadda muka gaya a farko, da muna roƙonka da ka taimaka kai mana subscribe kana daga bisani ka danna alaman ƙararrawar sanarwa domin ta hakan ne za ka samu damar duk sanin wani shiri da zarar mun ɗora.